tarbiyya. Mai cuta kuwa ya manta akwai sakayya, mai hakuri ke da ribar zama na duniya. Ko cikin soyayya sai da kyawun niyya, sannan riba za ta samu ayyo murna. Mafarki ne ko da gaske kai ne zabi, idan haka ne ba da babu sauran dabi. Ni dai kai na tsayar a zuciya ta hubbi, idan na rasa babu mai maye mini gurbi. Na yi neman zaɓi addu'a gun rabbi, ya zaɓa mini kai hakan ya sa ni murna. Idan zana misalta yanayin matsayinki, dole 'yan mata za su dinga jin haushinki. Domin ko zan bai da su a can bayinki, zan zai girma sai su gaida ɗan kwalinki. In ana sai shauƙi an kira sunanki, a nan take komai nake da shi zan bada. Da idanuna ni gamo da babban yaro, kyakkyawa kai nake yi wa soyayya. Da idanuna na gamo da yarinya, kyakkyawa ke nake yi wa soyayya. Cikin sauraye in ce da kai tauraro, su kuma gayu sun kira babban yaro. Kalamin bakin ka sun ka ɗauke sharo, har gurin 'yan mata domin su yau sauraro. Albishir ce goro, soyayya ta yi tsaro, cikin raina ba kamar ka ko an tona. Da tunani mai kyau ake ginin alkairi, mu kasance a tsaftace mu kore sharri. Biyo tanadin da za ya zama na jari, don wata rana ba mu nan sai labari. Wa yake kin hali ke nake wa kirari. Gamona da kai ciki akwai alkhairi. Da idanuna na gamo da yarinya, kyakkyawa ke nake yi wa soyayya.